Yaga tashi mana baby tashi mana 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 tashi mana tashi mana ke baby tashi mana tashi mana ke baby tashi mana tashi mana baby tashi mana tashi mana. Wake nau a yanzu dai na fara tafiya nike ta yi na tara. You can see ni dai na dana. Baby get down baki dan juya da so samu nake ban namba. Yanzu bo miki feeling kiyo out. Wanna be a yanzu dai zan taka. We getting the money ina dauka. You have to be careful yarinya. Ga star boy naki dan hajiya kyakkyawa ce ke sarauniya. Baby want to try you know simple ta san komai ni zan bata. Kyakkyawa ce ita yar gata zan kai ki gidan babbar yata. Baby no wahala baki dan gane dukan bit kin sanyawa ne. Dressing na iya wanka ne baby a dan bulo kuma yawa ne. Kyale su kawai baby na gane yan matan a yanzu sun zare. Sheta sina ni zan share dressing da fa ina ta bala'i. Yan matan na sa su halayi shiru nike tafiyar dan gaye. 78 na zama maye taho da bayan fa kyautar mota yarinya ce ke yar gata. Kin san ni bana fata ta no goyin back zana karanta. Tashi mana baby tashi mana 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 tashi mana tashi mana ke baby tashi mana tashi mana ke baby tashi mana tashi mana baby tashi mana tashi mana. Rolly way fa muna guduwa ni dai na san da akwai gawa ka biye ni yanzu ka sha duka ga spending money ka dan lasa tafiya ta yanzu akwai manaja a wajen show bana ja inja. Ke my baby na ki ban pizza kin san da ni da ke mun shirya kyautar kuɗi nike hadda dala. Tafiya muke babu no wanga da kiran sunanta ta sa yanga a garin mu ke kadai zan nuna kaunar ki tana sukar raina. You to be my baby sarauniya hip hop muke ta yi ba ƙarya kin san ni dai ban hayaniya. Tashi mana baby tashi mana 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 tashi mana tashi mana ke baby tashi mana tashi mana ke baby tashi mana tashi mana baby tashi mana tashi mana.